ya gata dala $5,000 idan ka huddo ka yi poste ɗin kuɗin da ni na yi kiranka da magana ta vocal wadda na ce maka zan aika maka dan ka bi ni zan bashi wannan dala 1000 gata na zan bashi ita a huddo min ɗa namijin da na yi kiran shi na ce mishi ya bi ni akan gwagwarmaya bisa kan 'yan poste ya bi ni gwagwarmaya bisa kan 'yan poste zan bashi wannan kuɗin ya huddo vocal ga su dala 5,000 gata na gata nan dala 5,000 ya zo ya huddo ya ce gashi na bashi. Kuna ma mutane munahuci, kuna ma mutane sharri, kuna mini kazahi ni na muku shi na ya rabu da ni ai zai fito ya gaya ma mutane wanda suke so su ji labari na su tambayi Tulus su ce mushi wace ce Hajiya Nura a Masar ya gaya muku. Ku tambaye shi ya ce muku wace ce Nura a Masar, sannan za ku yi magana da ni. Wai har wani yana da tarihi wai dan me ya samu jina ya sake ni, wani ya huto ya ce musu ai ni kaza da kaza ce, wai ai shi ya samu jina ya sake ni. Ku ji tsoron Allah wallahi dan ni duk abin da kake mini ni kai nake tsoron ma zinihi, kai da kake kwashin zinihi a banza. Yau ni in na kwashi zinihi ma na Alhaji Yahaya ne da Muhammad Suwasanti kuma ina da dalilin kwasata na zinihi. Cuta ce yayi ta mutane ya cuci na rantsi da Allah da Annabi, kuma ni duk garin da na tada ya tada sai dai ayi wani gari ban da shi. Bara a duhu mutane ka nemi magani ka ce Allah ya baka lahiya da kana biye da mutane kana zagin su kana musu munahuci ne kana zagin su kana musu munahuci. Menene zaka samu? Ba abin da zaka samu sai makiya da kake karawa. Yau kana hutowa kana kare shakwat, gobe ana maka bidiyo ana zagin ka saboda an san kai munahuki ne, kana kare Muhammad Suwasanti wanda ya ci kuɗi a gaban al'umma gaba ɗaya, a gaban kowa da kowa ya ci kuɗi, amma da yake shi ɗan rashin kunya ne da kai da kake mara mashi baya da wasu wanda suke mara musu baya basu da imani kuke jin daɗi. Wanda ya mutu ma aka je aka binne shi yaro sai da ka fito kake mishi habaici. Mutum ya mutu na menene na mishi habaicin, mutum ya mutu na menene na mishi bidiyon, mutum ya mutu na menene na wa'azin. Kai shakwat inda ka san wa'azi ka san Allah da ka daina wannan postekin ta sata da kake yi da wannan munahucin da kake yi tare da kai da Muhammad Suwasanti da Yahaya, inda ka san Allah. Kuma inda ka san Allah da ka ma Yahaya magana ka ce ya hudda kuɗin mutane ya biya. Hammu dan Marishal ya rasu zaka zo ka muna wa'azi ka ce kai malami ne wa'azi kake muna. To gwagwarmaya yanzu ce na fara, kuma ban da tsoron kowa, duk wanda ya daina kahe ni ya ci uwa shi akan an hana ni zagi. Kuna gaya mini magana kun azazan fasa, wallahi buku isa ba, na rantsi da billahi lazi. Kuma ni zagi kana zagi nake yin mutum in ina da music in yi ta ililiya da dariya ina rawa. Zagi bai ce mini kuni, yau da wannan girman nawa zagi zai ce mini wani abu. Ina matashi ina tashi da kuɗi. In ka ga mutum zagi ya wahalce shi dama talaucin shi ya ishe shi. Ya ishe shi. Mutumin da ka gani zagi ya dame shi talaucin shi ya ishe shi. Yauwa sai yanzu mutane suka taru. Kuna ji ko an yi wani sabon an sabko wani sabon bidiyo na Muhammad Tuareg. Ana so a gama ni da shi. Bidiyo yana yawo, masoyana suna kirana suna cewa za su kashe shi, za su yi faɗa da shi. So amma na kwatanta musu, na ce musu wannan wasu ne, wani munahuki ne ya huddo bidiyon don ya sa a yi faɗa ko don ya sa a tsane ni. Wallahi ko kaf TikTok din wannan ta tsane ni kaɗai ko batun ina da numfashi ina da portable ina a hannuna, ba wanda zai hana ni gwagwarmaya, kuma ba wanda zai hana ni in yi magana bisa kan hakkin mutane. Babu shi ba a yi shi ba, wannan ɗamara ce na yi. Har kuka zo kuke jin daɗi, kowa yana bidiyo yana gwadawa wai gashi an mini an zazzage ni. Zagi mi zai mini? Ni da yarinta ta ma zagi bai mini wani abu, da tsuhana zai mini.
da tsuhana zagi zai mini wani abu, mun ba 80 baya zagi zai mana wani abu. Zagi sai kai da kai abu kake jin tsoro, kake kumya a zage ka, kake koya. Amma mu dan zagi shan shi muke kaman Pepsi muke shan zagi. Kun aza idan kuka huta hanyar kowa a cikin ku, ban ma ba kowa magana ta ne, duk inda azzalimi yake za mu yaƙe shi, duk inda azzalimi yake za mu yaƙe shi. Kuka huto ratata kuke kahe ni, kuke zage na, to ku da kanku azzalimai ne. Saboda yau duk wanda yake kare azzalimi shi ma azzalimi ne. Kun aza mutane wanda suke cikin TikTok bu sani ba ko bu san ba cutar da Alhaji Yahaya yayi. Kuna da imani matasa suka huto da hawayensu ko abincin ci basu ji, Alhaji Yahaya ya amshi kudin su ya boye da kudin su da kayan su. Marayan imani har ku zo ni ku dinga cewa ai sai na gani, na rantse da Allah da Annabi ban ni ganin sai alheri, saboda ni el halakci. Saboda ni el halakci. Shi Muhammad Wasanti ina faɗa da shi. Amma ku me na muku? Ku ƴan comment da ku wanda kuke tare da su, gwada ma mutane kuke ku ce musu ga mu ne munafukai ko menene, ko mu ne masu sifortikin munafukai. Saboda mutum sai ya huto ya ce ga abin da na mushi. Idan na huto na ce yau ina yaƙi da azzalimi, wanda zai faɗa da ni sai azzalimi. Kai in ba azzalimi bane ba, dan me yasa za ka yi faɗa da ni? Kai in ba azzalimi abin da zaka ce mun, tunda yaƙi na da azzalimi.